su ne a TikTok ai. Okay, kai kuma wallahi sun haɗu ba. Na gano muna da alaka. Kai da wa? Da ni da Atiku. Wani Atiku? Wazirin Adamawa. Ashe mu ɗan uwa ne da jimawa. Kina niga ya fara haukacewa. Tambaye shi mu ji waito ta yaya. Da Atiku da babanmu sun kai sa ƙauye suka kanmu. Ni kuma lokacin an haife ni babana ya sa mun takwararsa. Lalle Big Show ya san shi, gayan nan kawai mu yarda da shi. Ta'yan Allaji, yan fake life. Ba sisi sai son private life. In kaga hotonsu kaman ajibotas. Suka posting kaman 'ya'yan ministers. Ya'yan Allaji, Allaji, 'ya'yan Allaji, Allaji. Ya ishi karɓo kayan ne. Kayan gun mai wanki ko? Mana mu karɓo kayan sai mu wanke mu samu na sawa. Dama gobe juma'a ne za mu yi hoto mu samu na posting. One month ban yi posting ba, babe ɗina tana ta nema na niko. Na ki bari mu haɗu gashi na son kallon fiskanta. Jamfar Shirabili zan sa. Ni kuma ta Amik Turaki zan sa. Big Show wanne zaka waina? Ni ba kaya a guri na, jiya gwanje karɓe abinsa. Kina a cikin naka. What? Ban badawa. Ok, es ni ganawa. Zaka cutar ni ne naka. Dama ai kuna ware ni. Yau sai kun bar min ɗaki na. Gana musgo ɗinku a kofa. Big Show wasa ne ba zo da yare irin na abokanai. Yan Allaji, yan fake life. Ba sisi sai son private life. In kaga hotonsu kaman ajibotas. Suka posting kaman 'ya'yan ministers. Ya'yan Allaji, Allaji, ya'yan Allaji, Allaji. Kayan guys to zan baka amma kar ka kashe su da dauɗa. Kai wa kake ware ni wayo, ni ne zana kashe su da dauɗa. Duk kuyi haƙuri, ku je mu bafe ba time amma ni ne shaida. Wannan Big Show ya yage. In ba sai an biya ni ba Allah ya tsine mun. Dama na faɗa. Ok, ba damuwa. Ba wando ba ne? Dama na faɗa. Ba damuwa. Za kira su kayana daga Keri. Dama ga daren ku biyu ne ko? Ba damuwa, mu yanzu za mu zama mu biyu. Da ci gaba da turewa. Amma fa ku sani faɗaki na fa. Dama fa jakanku tana nan tana slow. Ba daga Gombe kuka zo ba? Dole yau da